Bangis Comedian TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu. Da zarar mun ɗora, mun gode da kallon tashar Bangis Comedian TV. Assalamu alaikum. Yaro kwana biyu a ce bai leƙo gida sai dai kai ka zo kai da uba sai ka zo ka je wai yaro. Ina hake? Wa alaikum salam. Oh, ashe kana ji na. Baba kana? A ba ni na ba. Ina wuni. In bai ne ba kana gani na. Kwana biyu ina ka shiga. Baba ba haka na baba abubuwa ne yawa la ina son tuwa amma ina abubuwa sun yawa baba. Ya su baba? Inda ka da mai dare ba ka digo to. What? Wace ta ga? Oh, na mance ban hada ma ba. Iya makwatan mu ta wallahi. Ka san gidan ga babu kowa ni ɗaya na. Wata ran tana tuwa mana kallon fina-finai da su irin tashar Arewa 24 da sauransu. Wata ran ma in dare ba nan mata ka kwana. Da makwatan ku. Ni ta kwana inda haki. Wallahi baba na ma ji daɗin tuwa ka dama ina so in tambaye ka. Baba yau kusan kwana uku tana ta amai wallahi. Ni wallahi ganin nake kila ko ta fita ko malaria ko dai wani dai ciwon ciki haka nan. To don ubanka kai ma ka kusa zama baba. Na ga. Ah, Diba da gani. tun da ka ga tana amai. Ciki ne da ita. What? Ha baba diba da gani. Ciki ha. Ah wala ba ni wala ba yadda. Ban ga ciki. Kwana ita ka waje na ha. Baba diba na haji baki da shekara 15 ya ce na ce mace ciki.